shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin wata ma'ana, daga mafifitan ranaku da dararen ku ranar juma'a da daren juma'a ku yawaita min salati a cikinta. A wani zancen kuma sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi cancantar mutane da zama tare da ni a ranar alkiyama waɗanda suka fi yawaita salati a gare ni. Kuma sannan ya ce a cikin wata ma'anar, ku yi wa wuraren zaman ku kwalliya da yawaita salati a gare ni, tabbas salatin ku a gare ni haske ne a gare ku ranar alkiyama. Sayyiduna Ubayyu dan Ka'ab ya ce shi zai mai da dukkan wurdansa su zama yawaita salati ne ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai shugaban annabawa ya ce mas, lallai in haka ta faru Allah zai yaye maka damuwa kuma ya gafarta zunubanka. Malam Muhammad dan Alawi Almaliki yana cewa daga tasirin yawan salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama akwai waɗannan abubuwan da ke tafe: tarayya da mala'iku a cikin ibada, samun salati daga Allah jalla wa azza, ɗaukaka darajar bawa har sau 10, za a rubuta wa bawa hasana 10, za a share masa zurbai guda 10, samun ceto a ranar mahashar, amintuwa daga firgici da tsoro a ranar mahashar, samun ilimi mai nagarta a duniya har zuwa ranar mahashar, samun kyakkyawa kuma tsaftataccen tunani, samun aminci daga azabar kabari, samun cikakken haske akan siradi, samun kubuta daga jafa'i da wauta, samun kubuta daga dukkan salo da damuwa da nau'o'i na bakin ciki, samun biyan bukatu daga Allah komai girman bukata kuma komai tudunta. Mazama ya Allah ka sanya mu zama masu zuba zuzurutun zallan salati ga annabin kaɗan gatanka Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dukkan wanda ya taimaka wajen yaɗa wannan saƙo ka gafarta masa shi da iyayensa. Allah ka yaye masa dukkan damuwarsa, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa.